za a fi mu kuɗi ba kuma a fi mu jin daɗi ba ba za a fi mu dala kai salim jona zo ka aike ka kana ji za ka je wajen lantana ka siyo min waina wani 200 da kake gani wallahi ka fita 200 suka ci maka don wake na 150 so riga sa leda a cikin watsin ma an baka a cikin watsin ma saboda ba na son yanzu mutane sai kai ta baki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Maza ce ya ne? Maza. Lafiya lau. Ya garin. Lafiya lau. Ake ciki ne. Aiki ciki na. Lafiya lau. Ya aikin. Ya aikin ne. Normal. Ya sana'an ne maza. Wallahi lafiya lau. Ya na ganka da kaja ta Wallahi nosin kawai nosin. Allah maza. Ya nosin. Ko yau ba kanta ne. Na ce muku za mu je gun fatin nan dan Allah ku zo mu tafi fatin nan. Kai. Fatin na ba Ba mu yau da cewa muke ba inda za mu je kawai za mu zo nan. Mayu ina son mu zo dauka. Me kace? A wai da ce fatin karfe 5 ne da mun tafi da yanzu ko? Karfe uku ne ba. Sai ai wannan fatin. Mun je ma banda kawai mu zauna a nan wannan kawai yanzu wacce harkar za a bi gane. Shi ne lissafin yanzu. A san fa kwana biyu gaba ɗaya. Harkan maita za a buga maita. Eh? Me Maita. maita. Akwai maita a nan da. Na fita so mu tafi abin nan. Yawwa ka kan abincin kajin? Yawwa je a zuba musu. Kana kiwon kaji? Ina kiwon kaji mu na fara ji dan Allah dan Allah. Ko yo Allah na fara kiwon kaji sai. Wannan wani irin abincin kaji ne. Gurowa ne. Gurowa. Yaushe ka fara kiwon kaji? Dan buga abincin ana cin abincin kaji ne? Gurowa inna lillahi. Ka san Gurowa ne. na zuba wa'in su kaji girma ne ba sa yi ne ba. Da dai kun bashi dan Allah. Da Allah. Dan Allah dan Haka Allah. ga abincin kaji. Kun bashi dan Allah. Ai kaji.